tuntuɓe da so yau ɗan ja ba za na ce kun Maryama Gimbiya. Ko za ku ce in dawo ba za na dawo ba. Shigarin masoyi bai da nisa a kan zan ɗora niyya. Ko kina ina ne sabida so zan bi ki ko babu hanya. Na saki raina ki gane cewa kina cikin zuciya. Ni dan da ke kar a bani komai a bani ke Gimbiya. In babu ke babu ni in har akan san ki ne. A sabida so ya sa zani so ɗan jaba domin na ganki. Maryama so sarauniya ta ke ce zan baiwa mulki. A yau duk mataki na san ki Maryam a yanzu zai fara aiki. Zan baki duk zuciya ta rushe ki je ki kulle a ɗaki. Na baki duk naki ne je ki adana sirri ne. Na shakiya na ƙaunar ki sashi yau ina rangaji. San ki yayi sartse a zuciyata dore ki mun agaji. Ki tallafa min ki sani a ranki a san ki kar in gaji. Idan kin amince da so da ƙauna Maryam ki zo nan ki ji. Sam kar ki manta da ni Mustapha naki ne. Maryam sarauniya Gimbiya sannin ki zinariya. In har akan san ki ne zan jure komai wuya. Mai kyau da kwalliya sashi ba sannin ki dawisiya. Da so da ƙauna ta rike ki sanya cikin zuciya. Kullum tunanin ki ne sannin ki zinariya. Mustapha na Busa ne sannin ki Maryama Gimbiya. Allah ya ƙara so da ƙauna.